Kamar ya sun kama mama, to ita ta yi laifin? Yanzu kai ka zaɓi mahaifiyarmu ta shiga cikin musifa da kai laifin ka dawo? Ai dole su sake ta, tunda ba ita ta yi laifin ba. To bari ka ji na gaya ma, ko Allah da ya fi kowa iya kamu, baya kamu wani da laifin wani. To yanzu haka 'yan sanda sun zo sun tafi da mahaifiyarmu. Kuma sun ce ba za su sake ta ba sai ka zo. Yanzu kai ka zaɓi ka tsira ka bar mahaifiyarmu cikin musifa? Ka gaya min kana ina. Yaya aini na kusa Legas ni yanzu. To bari ka ji na gaya ma, daga bin Allah sai bin ma'aiki sai bin iyaye. Ya za ka kasance ranar gobe kiyama a ce kai ne silar mutuwar mahaifiyarmu? Za su sake ta. Hello? Hello? Kawai za su kyale ta tunda ba ita ta yi laifi ba. Dan bari nan da kwana biyu za su cika ta. Sa! Yes, Fido. Matan nan fa akwai matsala sa. Me faru? Don ta faɗi kuma da alamu numfashinta yana season. Na ga alama tun faɗo da ta yi a nan wajen. Ka san abin da za a yi? You took her to hospital, ka ɗauke ta kai ta asibiti. Ka sami anyone as a police officer ku tafi tare. Ai admitting ɗinta. Ka tsaya kuma a wajen. Consider it done, sir. Thank you. Hurry up, kai sauri, sai na zo.